Shin kun san babban dalilin da ya sa Adam A. Zango ya saki matarsa kuwa? A ƙarshen ƙarshe, shahararren jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 bayan ta yi yaji sakamakon rikicin da ya addabi auren nasu. Wata kwakwarar majiya ta kusa da Adam A. Zango ta shaidawa mujallar Fim cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya Litinin, inda ya aika mata da takarda gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Dama dai ya taɓa sakinta tun tana amarya, amma bata kai ga komawa gida ba, ya mayar da auren nasu. Saboda haka a yanzu saki biyu ya tabbata, wanda ake ganin daga wannan dai magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace ta 6 da Adam A. Zango ya aura a rayuwarsa. Wata majiya ta shaida wa wakilinmu cewa da farko Zango ya bijire, ya ce ba zai saki Safiya ba, duk da yake ta sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba, amma sai iyayenta suka yanke shawarar kai maganar kotu domin a kashe auren. Da ya ci haka ne ya ba ta takarda don gudun a yi fallasa, in ji majiyar. Idan kun tuna, a watan Fabrairu mujallar Fim ta ba ku labarin yadda rikicin da ya tirnike tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili sakamakon wani bidiyo da Adam A. Zango ya wallafa a TikTok kan yanayin zaman auren nasa. A bidiyon mai tsawon minti 3 ya bayyana sabanin da ke tsakaninsa da Safiya, wanda ya yi sanadin barinta gidansa. Bidiyon na kare kai ne daga zargin da matar tasa ta yi masa na kasa kulawa da gida. A wani saƙon murya da ta tura wata mata mai suna Antibati wadda ke zaman Saudiya. Duk da yake Zango ya tabbatar da duniya cewa bai kai ga sakin Safiya ba a lokacin, amma ya ce akwai yiwuwar zai sake ta ɗin idan har ba a sasanta ba. A lokacin da ya yi bidiyon, ɗimbin masu sharhi a social media sun nuna masa bai kyauta ba, da har ya fallasa sirrin gidansa a kafar sada zumunta. Hakan ya sa ya goge bidiyon daga shafinsa, to amma a lokacin hawa sun kwafa. Bidiyon ya bazu a social media kamar wutar bazara, kuma ya jawo cece-kuce a tsakanin masu sharhi. Ana zargin dai Adam A. Zango ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta 6 da ya aura ya saki. Da farko ya auri Amina 'yar garin Kaduna a cikin shekarar 2006, ta haifa masa ɗansa na farko Haidar, wanda a bana ya cika shekara 16 da haihuwa. Da ya sake ta sai ya auri Aisha, wadda 'yar uwarsa ce ta jini, daga garin Shika da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna. Ta haifa masa 'ya'ya maza guda 3. Jarumin ya auri matarsa ta 3 mai suna Maryam daga jihar Nasarawa, ita ma ya sake ta. Sai ya auro jarumar Kannywood mai suna Maryam AB Yola daga unguwar Libe a garin Abuja a shekarar 2013. Kafin nan sun fito tare a cikin fim ɗin Nas. A cikin shekarar 2015, Adam A. Zango ya tsallaka ƙasa zuwa garin Gandare a jamhuriyar Kamaru. Ya auro Ummul Kulsum, ita ce ta fara haifa masa 'ya mace wadda ya raɗa wa suna Murjanatu. Da ya sake ta ne ya auro Safiya, wadda aka ɗaura aurensa da ita a ranar Juma'a 26 ga watan Afrilu a shekarar 2019 a masallacin fadar Sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi. Sun haifi 'ya mai suna Furera, sunan mahaifiyarsa wadda ake wa laƙabi da Diana, a ranar 6 ga watan Nuwamba ta shekarar 2021. Diana ce ta 7 a jerin 'ya'yan Adam A. Zango, maza 4 da mata 3, kuma abin lura shine kowanne ɗa uwarsa daban, in banda waccan da ta haifi 'ya'ya 3. A lokacin da aka yi auren Zango da Safiya, mutane sun taya shi murna, yayin da wasu ke tababar ɗorewar auren saboda yadda ake kallon jarumin a matsayin mai aure saki. Mujallar Fim dai bata san takamaimai dalilin mutuwar aurarrakin Zango guda 5 ba, amma ya faɗi dalilin saɓaninsa da Safiya. A cewarsa, tana kasuwanci irin na intanet ne a asirce ba tare da saninsa ba, kuma da ya hana ta sai ta ƙi bari, tare da ɗaurin gindin 'yan uwanta. A bidiyon da ya wallafa a cikin watan Fabrairu ya ce tunda sun zaɓi kasuwancin da take yi fiye da zaman aurenta, ba ni da zaɓi, a kowane lokaci daga yanzu za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni. Wannan shine saboda ina sananne ba zan kashe kaina ba saboda mabiyana ko masoyana in burge su ba, in ci gaba da zama da baƙin ciki saboda babu yadda na iya. Babban fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya bashi mace ta gari, sannan kuma
ya riko da hannayensa ya bashi haƙurin zama da su.